Shi mai kokarin sha da mu ilmu mai lissa kai ne madubin mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu mai lissa kai ne madubin mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu mai lissa kai ne madubin mu. Farko da Allahu zan fara sarkin da shi ne ya kage mu. Ubangijin nan da bai bacci kullum gashi za mu roƙon mu. Ƙudurarsa ta zance tammani ikonsa wane tunanin mu. Yardar ka kullum muke nema ya rabu mun zo da kukan mu. Kare mu sharrin mutum aljan kaidin su dukkar ya same mu. Yi salati kamar yankewa a gurin saman zo masoyin mu. Halin gida na sassar kaka a sahabu kunnu na tausan mu. A sahabu kunnu na jinkan mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu mai ilsa kai ne madubin mu. Albishiri sai ku ce goro alkairka sun ka same mu. Kun san a dacen matasa mu ba mu damuwa ma mu san kanmu. Sai ga zuwan ɗaya mafi da dubu mai elsa duk ya kiraye mu. Ya zuwa karatu na zamani don mafita ne akan kanmu. Haka za ya samu mu amfana da ƙasar mu har ma maƙwabtanmu. Mu zamo jakadu na gargaro a ina idan an ka same mu. Ba wanda zai tirga halin mu. Tarbiyyatin can ku mun samu. Tarbiyyatin can ku mun samu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu mai ilsa kai ne madubin mu. Farko da Elsa shi ya fara 2006 kusa maye mu. Ratu ake wasu na kushe akan ya kai dai ga an samu. Elsa tana yaya al'umma wasu diplomar su sun samu. Ya zamo jihar namu ta haske birnin mu har ma da ƙauyen mu. Ya zuwa a yau ci gaban namu ya kai ga foli da zogun mu. Wani ta kani Kaduna State ta zo a zazzau mahaifar mu. Kar manta cewa dukan kokarin mai Elsa dai raya birnin mu. Elsa dai raya birnin mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu mai Elsa kai ne madubin mu. Sannan a fanni na addini Arabiya ma za a shayar mu. Shi sanin rabbi kamin bauta wajibi an umurce mu. Domin ibadarsa babu sani ya tabbatar ba ta fishe mu. Haka Hausa fanni na al'adu alsa a nan za a ɗauke mu. Har ma mu san su banza bakwai Hausa bakwai za su nushe mu. Gangariyar diploma ce Elsa ta foli mashayar mu. Lalle Muhammadu mai Elsa malan kana nuna kishin mu. Malan kana nuna jinkan mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu mai Elsa kai ne madubin mu.
kai ne madubin matasar mu. Me yansa kai ne madubin mu. A da can mu muna ɗauka mulkin ƙasa sai iyayenmu. Me yansa kai ne madubin mu. Amma fitowar ka mai Elsa ya nuna kwanji a hannunmu. Me yansa kai ne madubin mu. Halin ka jalin ka ɗan Hausa haka ya faɗa tun gabaninmu. Me yansa kai ne madubin mu. Me martaba ko na ce malam duka yayi daidai a tsarinmu. Me yansa kai ne madubin mu. Kai mun gani dan ba wai kai ne kai kaɗai a siyasar mu. Me yansa kai ne madubin mu. Gaba dai mu je ba batun baya zaɓi na Allahu mun samu. Zaɓi na Allahu mun samu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu. Me yansa kai ne madubin mu. Ka san mutum ka san cinikinsa yana da kyau mu a tsarinmu. Me yansa kai ne madubin mu. A fagen karatu na zamani mai Elsa ka zan matsanin. Me yansa kai ne madubin mu. NCE English degree sociology yayi masoyin mu. Me yansa kai ne madubin mu. University ABU zazzau lalle hakan ya tunashe mu. Me yansa kai ne madubin mu. Wajibi mu je dan bidan ilimi kar mu yi wasa da tamar mu. Me yansa kai ne madubin mu. Kiran management provision and control masters namu. Me yansa kai ne madubin mu. Mai Elsa ka zama tauraro haka za ku kai ne ma'aunin mu. Mai Elsa kai ne madubin mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu. Me yansa kai ne madubin mu. Muhammad Lawan Usman ka zamto uba yau a lardin mu. Me yansa kai ne madubin mu. 1984 a sannan ya same mu. Me yansa kai ne madubin mu. Ma'ana zuwansa cikin duniya barka da zuwa masoyinmu. Me yansa kai ne madubin mu. Zazzau gari unguwar lemu aka haifi mai Elsa gwarzonmu. Me yansa kai ne madubin mu. Tun ran gini za a yo zane baiwa ta Allahu ya samu. Me yansa kai ne madubin mu. Usmanu sunan mahaifi ne baiwar karatunsa ya samu. Me yansa kai ne madubin mu. Dattijo mai yalwatan ilimi fajinin ka ne ke tare nan mu. Fajinin ka ne ke ta kaunar mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu. Me yansa kai ne madubin mu. Mu tsaya mu kai gaisuwa ga uwar mu kar mu watsar da damar mu. Me yansa kai ne madubin mu. Hajiya umma nake nuni mahaifiya ce ga gwarzon mu. Me yansa kai ne madubin mu. Dattijuwa mai farar aniya tarbiyya kin yau ta mun samu. Me yansa kai ne madubin mu. Gaisuwa zan yo ta ban girma yan uwan jini gun masoyin mu. Me yansa kai ne madubin mu. Malam Abubakar babban yaya na gaida jiko madafar mu. Me yansa kai ne madubin mu. Bala Muhammad a gaishe ku yan uwan jini duk kuna ran mu. Me yansa kai ne madubin mu. Dada Habiba Hauwa Amina Halima fatar ku mun samu ilimi kuna so mu zam samu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu. Me yansa kai ne madubin mu. Dada Fatin mu Fati Bintu kullum kuna nan cikin ranmu. Me yansa kai ne madubin mu. Zan gaida zinariyar tafiya mata ga gamji mashayar mu. Me yansa kai ne madubin mu. Malama Zainab adan tafiya ai dole in gaida innar mu. Me yansa kai ne madubin mu. Maman Muhammad da Abubakar kuma da baitin ku kannun mu. Me yansa kai ne madubin mu. Yawon iri shi ka fidda tsiro mai kyau gida har da gonan mu. Me yansa kai ne madubin mu. Kai mai bida tsaftace niyya nema ga Allahu ka samu. Me yansa kai ne madubin mu. Shi ya mai wa mai yarsa iko wajen raya dukkan biranen mu. Mai yarsa ya raya birnin mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu. Me yansa kai ne madubin mu. Kafin rufe wanga waka dole na gaida babban masoyin mu. Me yansa kai ne madubin mu. Malam Salihu M Sani wallahi ka nuna kishin mu. Me yansa kai ne madubin mu. Na gaida sufi waliyillah malam Tanim na alayin mu. Me yansa kai ne madubin mu. Madalli M Sani ko in ci HOD kun tunashe mu. Me yansa kai ne madubin mu. Abdulkarim
Abdulkarim Abubakar kullum lalle kuna nuna tausan mu. Me yalsa kai ne madubin mu. Shawarwari ba su karewa a gare ni na gode damar ku. Me yalsa kai ne madubin mu. Awwal yaqini bihamdillah godiya ga Allah sarkin mu. Godiya ga Allah makakin mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu. Me yalsa kai ne madubin mu. Lardin mu an samu mai kishi mai kokarin sha da mu ilmu. Mai yalsa kai ne madubin mu.